babban yaya ga wani can yana zaune da ita. Ta yiwu bai san cewa ta mu bace. Ko kamar babban yaya gashi yana zuwa. Kai waye me sa kake zaune da ita? Me alaka ka da ita? Idan ita ta kasance kanwarka ce, to zan iya cewa na zama sirikinka. Me yake nufi? Wai shi mazoyinta ne. Renin hankali zaka mana? Me ya dauke mu? Deba, mutanen deba ne mu. Me hujja akan haka? Hujja? Kai, yan jagaliya ba sa da katin jagaliya. Da muka gaya ma kawai sai ka yadda. Ban yadda ba. Ku kira Deba, zan yi magana da shi. Idan ka yi magana da ni, tamkar ka yi da Deba ne. Kafta ta kai? A'a ba kai na kafta ba, Deba na kafta. Me? Kace ne magana da kai? Tamkar nayi da Deba ne ba? To ba wani abu tunda Deba ka suburbuda. Da ce ni ka kuskura ka suburbuda. Wai me yasa ne? Yake ta sambala ta. To ai Deba da kai ba kai ba. Ko ba haka ba? Gaskiya kanka na ja dan uwa. Taho Deba, mu je mu tattauna. Zo abokina. Kai ni ba wuce ka bane. Kuma ni ba Deba bane. Kawai dai na mu hankali kake. Kai magana da Deba kai tsaye. Ina jin ka. Wai wani ne ana wai shi saurayin ta ne. Ya ce kuma yana so ya magana da kai. Ka gaya masa cewa in yi magana da kai tamkar yayi da ni ne. Shi yana can yana shan iska ni kuma ina nan ina shan sambada. To ai ya ke saurare ni ne. Wai shi dan sai ya bashi hujja. Yayi magana da shi kawai. Ina jin ka. Deba ne. Ban ji da kyau ba. Ni ne Deba nake magana. To, dan kara faɗa da ƙarfi. Ni ne Deba. Ya dai kake ihu mana? Kai magana daidai wa daidai mana. Stop. Ku danna mana subscribe. Kana ku taba mana alamar ƙararrawa. Mun samu sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora.